Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. So wannan da kuke gani roba band cup kenan, abin da zamu kera a wannan mako kenan. So bari mu gwada tashin shi mu gani. Bayan mun nada robalin kamar haka muna sake shi, za ku ga ya free. So abin da zamu fara ci, zamu samu kofin roba kamar hakan ga, sai mu samu propeller. Bayan nan zamu samu robali kamar haka inda kuke gani, sai mu samu paper clip kamar hakan ga. Sannan muna da bukatan toothpiece kamar haka. So wannan su ne abin da muke da bukata. So zamu fara da yanka roban bayro kamar haka, sai mu sa toothpiece a nan gefen, nan ma sai mu sa guda daya. So zamu sa masu super glue sai su manne kamar haka. Bayan nan zamu sa wani ta nan gurin, nan ma da kasa zamu sa wani kamar hakan ga. So zamu rage mai tsawo ta nan gefen da ya dan yi tsawo kamar haka. So bayan mun gama da wannan, abin da zamu yi, zamu dauko paper clip din nan namu, sai mu wato miƙar da shi kamar hakan ga, yanda nake kokarin miƙar da shi din nan. So bayan mun miƙar da shi, zamu lankwasa shi kamar hakan ga, sai mu samu lighter. So zamu kona shi kamar hakan ga. Bayan ya ja ya zafi, zamu dauko propeller namu kamar haka, sai mu huda shi a ciki kamar hakan ga. So bayan mun huda shi, zamu samu super glue sai mu same kamar haka saboda ya kama su makale. So kamar haka zamu yi shi. Bayan nan zamu samu wato wannan kwayan abin hannun kamar haka yanda kuke gani, sai mu saka shi a cikin ramin propeller namu. Sannan sai mu dauko roban nan da muka hada da toothpick, sai mu sa shi kamar haka. So mun sa wannan kwayan ne saboda propeller namu ya dinga juya soft kamar hakan ga. Kun gani ya samu space, yana juya da kyau. So yanzu abin da zamu yi shine zamu yanka karfan kamar hakan ga, mu rage mai tsawo. Bayan nan shi ma zamu lankwasa shi kamar haka. Bayan mun gama lankwasa shi, yanzu abin da zamu yi shine zamu dauko kofin nan namu, sai mu huda shi kamar hakan ga. So sai mu dauko propeller namu, sai mu sa shi kamar hakan ga. Bayan mun sa shi, zamu sa mai super glue. So zamu sa mai super glue sosai saboda ya manne da jikin kofin sosai. So bayan mun sa mai super glue, abinda zamu yanzu shine zamu dauko robalin nan namu kwara 6 na uku sai mu hada su kamar hakan ga. Bayan mun hada su, zamu dauko kofin kamar haka, sai mu sa kan robali din a jikin karfan propeller namu kamar haka. Bayan nan zamu samu kara kamar haka yanda kuke gani, saboda kara abu ne mara nauyi, saboda ba mu san jirgin namu ya nauyi, sai mu sa shi kamar hakan ga. Sannan sai mu samu super glue, sai mu sa kamar hakan ga yanda kuke gani ina sa shi nan. So bayan mun sa shi ya kama sosai, kusan ma ce mun gama wato bidiyon mu na wannan mako kenan. So yanzu abin da ya rage shine zamu je wato sarari mu gwada jirgin namu mu gani. So anan muka kawo karshen bidiyon mu na wannan mako, inda muka kera wannan roba band. So idan kana so kasance da mu a mako na gaba, to ka danna subscribe, in baka danna subscribe ma Arewa Fasaha ba. Sannan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, to ka ba mu like. Sannan zan so a ce ka ajiye mana comments akan bidiyon mu na wannan mako. So sai na ga ku a mako na gaba. Nagode.